Jama'a masu kallon sauraron mu assalamu alaikum barkamu da haka barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau dinnan Alhamis 22 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2024. Shirin za mu soma da sanar da ku cewa majalisar ministoci ta yi zaman taron na yau dinnan karkashin jagorancin shugaban kasa shugaban majalisar koli ta CNSP General Brigadier Chani Abdurrahman. Idan Allah ya yarda muna dauke da cikakken karin bayani game da muhimman matakan da wannan taron ya cimma a cikin shirye-shirye mana gobe. Daga nasu bangare ministan da ke kula da harkokin sufuri da ayyukan gine-gine Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya kasance a wurin nan inda hanya ta yanke kusan saurai shigowa birnin Yamai. Ministan ya je ne domin ya bude hanyar bayan dakatar da zirga-zirga da aka yi yau da 'yan kwanaki. Kamfanin nan da ya shahara wajen ayyukan gine-gine Satom shine ya dau nauyin yin 'yan gyare-gyare na farko ta yadda za a samu zirga-zirga ta ci gaba. Kawon ga wurin da kuka gani ya tabu. Mun fara aiki da kwana biyu ya tabu kenan bai cikin wanda da muka yi niyyar gyara tunda ai inda ya ɓaci daga ya mai zuwa dosanni wanga farkin ce ta ɓaci to mun zo muna tsaka aiki kuma sai muka yi remarke wancan ma ya fara ci a kwataman ruwan hanya ta fara ci kenan yanzu mu da muka ce za mu gyara kuma mun kalle shakanin mu bari mun san kuma illa shi kullun karuwa zai ta ya koma ya yanke kenan kuma an yi gidan jiya mai mangoji kenan za mu komo tun daga jama'a na tahiya dole sai a yi tsari wanda za a bar mu ma lokaci ko wuri inda za mu samu kuma mu gyara wancan wuri to aikin da muka yi kawo wajen metar 200 ruwa ya canye yanzu aka ce ita wanga hanyar ta dosa kowa ya san matsayinta a Nijar mu kuma muka ga yanzu bisa ga aikinmu irin taimako da muke kama ƙasa shine irin wanga abu ya samu mu zaburo mu ma mu gwadi abin da muka iya to akwai can hanyar balle yara da nan da kwalo muka diba ina ne lalle nan akwai babban matsala paske gada ce ga ta nan ruwan ya kewaye yanki metar 200 muka ce to bari mu zo mu gwada lalle mun fara mutane da fari ba su ma tsammanin kawo abu ne da zai yiwu ana ga kawo abin gani mu kuma mun san inda muka dosa to ciki ko Allah dai kwana 3 da dare 3 Allah ya sa muka dance ba dare ba rana haka muka wuce kuma yau muna cikin farin ciki yadda muka ga jama'a wanda suke cikin kwancin rayuwa mutum wani da daraja shi da mutunci haka Allah ya sa ya samu kanshi kenan ga su suna wucewa kowa za ya bisa harkokin iyalin shi ya ga iyalin shi marar lahiya kuma zai samu a samu sauki cikin wannan. Daga nasu bangare ministan samar da ruwan sha da kare muhalli Colonel Mai Zama Abdullahi a ranar jiya ne ya jagoranci wani taro da wata kungiya da ke kula da ayyukan samar da abinci a cikin nahiyar Afirka ta shirya. Taron wanda kasashe 23 ke halarta na tattaunawa ne akan yadda za a taimaka a sama ma manoma da irin shuka mai kyau. Zulha Gambo ta haɗa mana rahoto domin karin bayani. Bayan kasar Senegal a shekara ta 2022 sannan kasar Tanzania a shekara ta 2023 yanzu kamun lidde na kasar Niger ne inda za a gudanar da wannan zaman taro akan iri na shuka da ya hada ƙungiyoyi 92 na ƙawancen ƙungiyar Hafsa ta Afirka mai yaƙi da ƙarancin abinci. Za a kwashe kwanaki 3 ana tafka muhawarori na neman hanyoyin da za a bi domin bunƙasa iri na zamani ga manoma inda mahalartar taron kowa zai ba da tashi shawara da kuma sa'o'i don magance matsalar karancin abinci a Afirka.
A jawabin da ya shugaban kungiyar raya karkara Usman Dambaji ya ce kungiyarsa ta daɗe tana taimakawa tun shekara ta 2015 wannan kin kuwa tare da ban hannun abokan hulɗar arzikin Nijar da kuma ƙoƙarin ONG karkara domin samar da wadataccen iri shibka a Nijar ga manoma. Shugaban kungiyar Swiss shi ma ya ce iri tamkar rayuwar manomi ce don haka ya kamata a ɗauki duk wasu matakai na samar ma manoma iri na zamani da zai kawo sauƙi a cikin ayyukansu. Sannan aka saurari jawabin ministan ruwa da tsafta da kariyar yanayi Colonel Mai Zama Abdullahi wanda ya soma jawabinsa da cewa a ƙasa kamar Nijar da ake samun canje-canjen yanayi ya kamata a ninka bincike na samar da ingantaccen iri na zamani mai yawa wanda a kowane lokaci manoma suka bukata ya zamanto akwai shi yasa magabatan kasar nan suka ba wannan zance mahimmanci na samar ma manoma wadataccen iri domin magance duk wata matsalar iri a Nijar da ma Afirka baki daya. A ƙarshe shugaban ƙungiyar ta AFSA ya yi jinjina da godiya kuma ya yi fatan ganin wannan taro wanda ya fara lahiya kuma a ƙare shi lahiya. Shugabannin asusun na ceton ƙasa Fond de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie da shugabannin ma'aikatar samar da ayyukan yi ga matasa a NPE sun yi wani taro a ranar yau din a nan birnin Yamai inda suka tattauna akan yadda zai yiwu su haɗa gwiwa domin sama ma matasa aikin yi a cikin ƙasar nan. A cikin wani ɗan takaitaccen jawabi da ta yi shugabar asusun na ceton ƙasa Madam Burare Kijarmakwai ta tabbatar da cewa a 'yan kwanakin baya-bayan nan ne wato aka yi wa dokar da ta kafa asusun gyaran fuska inda aka saka magana samar da aikin yi ga matasan a cikin wasu jerin ayyuka da ya kamata a ce asusun ya mayar da hankali a kai, tsarin da ba shakka ya kayatar da shugaban ma'aikatar ta NPE Hamadu Siddo. Mamman Mai Yaƙi na ɗaya daga cikin jami'an ma'aikatar ta NPE ga kuma ƙarin bayanin da ya yi dangane da wannan aikin na haɗin gwiwa da za su yi da asusun na ceton ƙasa. A nan a NPE akwai dubaye da matasa da ke zokuwa suna kawo mana kukansu na aiki. To wannan fondin solidarity ya zo ya ba mu ƙaihin gwiwa taimaka mana da abin da za mu ayyuka wanda za mu sa ma matasa aiki da wa'anda sun kai karatu sun ka ƙare da wa'anda a cikin ƙauye duka za mu sa su cikin wannan program wanda za mu yi duk yawanci wanda dai ga iya aiki ko mai lahiya ne ko wani mai nakasa duk muna sa su cikin wannan ayyuka kowa zai samu daidai abin da ya kamata. Fannin wanda sun kai karatu akwai tsari da mun dama akwai shi wanda ya ƙare karatu sabo wanda sabo kamar sabon aihuwa ne ya zo cikin kasuwa ta neman aiki muna sa shi cikin wani kamfani wata 12 ya koyi aiki in ya koma aiki ko mun rikaye shi sai ya samu aiki. Bancin haka nan muna musu horo yadda za ka yi ka haɗa takardunka yadda za ka yi ka je gaban ma'aikata ka yi magana wadda za a dibin ƙarfin gwiwa ka na yin aiki. Akwai kuma wanda sun ka jima da takardunsa diplom ɗinsu sun jima bisa kasuwar aiki ba su samu ba su ma muna tattara su mu tambaye su wani irin aiki suka son su yi su ma mu ba su horo na wata 3 zuwa wata 9 su sake samun wani diplom wanda zai sa su komo cikin kasuwar neman aiki su ma mu rike su wanda ke son su yi kuma aiki na kansu kamar masu son su yi karayen entreprise ko su kaɗai ko a jimilce su ma akwai ƙarfin gwiwa da za mu ba su muna musu horo yadda za ka tana da taka ma'aikata kuma ai musu a ba su ƙarfin gwiwa a ba su abin da za su girka ma'aikatarsu. A can ƙauye cikin matasa da cikin ƙauye su ma akwai nasu tsari da an ka yi matasa in mun je cikin kaman wata komini ko wani gari ko muna tarar da su mu tambaye su ko wani irin aiki yake iya yi shi ma a bashi horo yan ka ba bashi horo kuma a bashi wani material ko wani abubuwan da zai kawo kanshi. To bancin mun ba su wannan abu ba kyalo su za mu yi ba muna baya gare su har su samu su kahu in sun kahu wannan shi kenan da za su samu dama su ɗauki wasu yara.
da yake tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan shirin, shugaban kungiyar matasa ta ƙasa Sidi Muhammad ya ba ma shugaban ƙasa yayi dangane da wannan gagarumin matakin da ya ɗauka. Sidi Muhammad ya ce ba shakka wannan shiri zai yi matukar tasiri wajen sama ma matasan da aikin yi. In kuka diba cikin kashi 71 na 'yan ƙasar Nijar duka matasa ne, kenan yau abu ne mai muhimmanci a ce wannan al'umma mai yawa an samu mata abun yi. Paske matasa yawa gare su wanda ba su aiki, kuma ga sunan sai sun tayi jami'o'i sun yi da ko kuma aji na makarantu su je su yi da karatu su dawo babu aiki. Kuma a cikin wannan yanayi akwai matasa da yawa na wanda ma ba su yi karatun ba da suke nan ba su aikin komi. Don abu ne mai muhimmanci, muna so mu yi ma shugaban kasa, shugaban majalisa ceton kasa CNSP godiya domin wannan matakai da ya doka. Kuma mun san da mutum ne mai kishin matasa, mutum ne mai son matasa, kuma wanda duka cikin abun da yake yi akwai matasa cikin tsarin nashi. Don abu ne mai muhimmanci, kuma za mu karfafa wannan guya, kuma za mu kama wannan kawancin, za mu goyon baya domin ANPA da Fond de Solidarité su samu ayyana wannan aikin da shugaban kasa ya ci a yi domin a samun matasa da mata aiki. Yanzu kuma mu karkare shirin da kammalallen raskunan da muke kawo muku kowane mako dangane da ayyukan da jami'an tsaro ke yi don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa a cikin ƙasar nan. Sakamako na baya-bayan nan na ayyukan da jami'an tsaron suka yi daga ranar 18 zuwa ranar 21 ga wannan watan na Agusta ya nuna hakikan suna ci gaba da jajircewa a yakin da suke yi da ta'addanci. Da haka ne duk da matsalolin yankewar da hanyoyi suka yi sakamakon ruwan saman da aka maka kamar da bakin kwarya a bayan nan, jami'an tsaron sun ci gaba da yi dubban motocin dakon kaya rakiya tare da kariyar da ta kamata, tun daga kaya zuwa dore kasar Burkina Faso har zuwa Yamai a jamhuriyar Nijar. To amma duk da haka a ranar Litinin da safe wasu 'yan ta'adda bisa motuna kimanin 40 sun so su kai ma ayarin motocin hari, amma martanin da jami'an tsaron suka maida a cikin gaggawa ya ba su damar fatattakar maharan. Ba su samu suka yi wata ɓanna ba, domin babu wanda ya rasa ransa, sai dai 'yan ta'addan sun kona manyan motocin dakon kaya guda 3 da ƙananan motoci guda 2. Lamarin ya faru ne tsakanin Dori da Fetal Koli. Tuni dai aka janye gawawwakin motocin aka kai su wajen Saitanga, ta yadda ayarin motocin zai samu ya wuce ya ci gaba da hanyarsa ba tare da fuskantar wata matsala ba. Haka zalika wasu sojojin da ke sintiri wato patrui a kewayen Bankilare sun yi arangama da wasu 'yan ta'adda. Bayan sun yi musayar wuta, sojojin sun yi nasarar kurga da 'yan ta'addan sun tsere ba shiri, amma a cikin gudun da suke yi sun game da wasu mutum biyu farar hula bisa hanya kuma sun kashe su. Biyu bayan wannan rashi, hukumomin koli na ƙasar nan sun nuna jimami sosai da sosai, sannan sun tabbatar da cewa an ɗau dukkan matakan da suka dace don ƙarfafa maganar tsaro a cikin yankin. Duk dai game da tsarin aikin rundunar niyya, wasu sojojinta da ke aiki a yankin Gotai sun kama bido 50 na mai 'yan litar 25 kwatankwacin litar 1,500 da za a kai ma 'yan ta'adda. A yankin jihar Talabiri, inda rundunar almahau ke gudanar da ayyukanta, sojojin da ke yasan lokacin da suke sintiri wato patrui a ranar Talata 20 ga wannan watan na Agusta sun kama wani kahurgumin mugun mutum da ake zargin yana hada baki da 'yan ta'adda. Jami'an tsaron sun mika shi ga rundunar yaƙi da ta'addanci don ta ci gaba da gudanar da bincike a kansa. A farkon mako cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, jami'an tsaron sun samu sakamako mai kyau dangane da ayyukan da suke yi. Ta haka ne a mun tsaika wasu sojojin da ke sintiri a yankin Bazaga sun yi nasarar kama wani mugun dan bindiga da aka jima ana neman ruwa jallo saboda yana da hannu a kisan kai da dama da gallazawa iri-iri da ake yi ma jama'a farar hula. Shi dai wannan mugun mutumin yana cikin jerin sunayen mutanen da rundunar jandarmeri ke neman ruwa jallo. A wani fanni kuma wasu sojojin da ke binciken yau da kullum a yankin kudu maso yammacin Tawa sun kama wata mota Toyota dauke da bidu 180 na mai kwatankwacin litar 4,500 a cikin garin Tawa. Kuma jami'an duwan da ke yaƙi da fasa kwabri sun kama mutum biyu masu fasa kwabrin dauke da bido 54 na mai 'yan litar 25 a jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta.
wasu bayanan sirri da jami'an tsaron suka samu sun ba su damar kama wasu 'yan bindiga biyu da bindigogi biyu irin na farauta da dabbobi 100 da wasu kayayyaki da dama. Jami'an tsaron sun yi wannan kamun ne a cikin wani kahurgumin daji da ke bakin iyaka da Nijeriya, inda galibi 'yan bindigan ke ɓoyewa da zaran sun je sun aikata wata ta'asa. A jihar da Magaram, yankin tsaro na 3, a ranar 19 ga wannan watan na Agusta da safe, jami'an tsaron sun kai wani samame a yankin Tasker, inda suka kama wata mota Toyota V6 dauke da miyagun kwayoyi masu ɗimbin yawa. Da aka binciki motar, an samu karton 38 na kwayoyin pregabalin. A jihar Difa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta a cikin daren Lahadi zuwa safiyar Litinin da ta gabata, wani ɗan Boko Haram ya miƙa wuya inda ya kai kansa wajen wasu sojoji da ke Bilabirim. Yana ɗauke da bindiga AK set har da shari'ar ɗinta cike da harsasai. Irin wannan miƙa wuya da matasan da suka shiga ta'addanci ke yi na nuna kishin ƙasan da suke nunawa, saboda dama galibi ba da son su bane suke faɗawa ta'addancin. Gwamnati na farin ciki da miƙa wuyan da suke yi, wanda hakan zai taimaka wajen samar da zama lafiya. A jajiberin haka, wasu sojojin da ke sintiri a Gargada sun kama kangayen biduduwa 452 da ake jin za a je ne a ciko da mai domin kaima 'yan bindiga na ƙungiyar Eta Islamic. Daura da waɗannan ayyukan na samar da tsaro, jami'an tsaron jihar ta Difa sun gudanar da waɗansu ayyukan na daban don ƙarfafa mu'amala tsakanin jama'a farar hula da kuma sojojin. Ta haka ne a ƙarshen makon da ya gabata, sojojin sun ba da taimakon jini ga cibiyar samar da jini ta jihar Difa CRTS da kuma asibitin kula da lafiyar uwa da ɗanta ta jihar ta Difa. A jihar Yamai, inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta, a ƙarshen makon da ya gabata wani samame da jami'an tsaro suka kai a unguwar Haro Banda ya ba su damar kama wani mugun mai fataucin miyagun ƙwayoyi ɗauke da kilo 2 na tabar wiwi. Ya ku 'yan ƙasa ku san da cewa wannan aikin da jami'an tsaro ke yi na buƙatar haɗin kan kowa da kowa, musamman yana buƙatar ku taimaka musu da labarai akan duk wani abin da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Dalili kenan ma aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta kowane lokaci. Sojoji ku kira su a lamba 4040, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 8383. To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo karshen shirin na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda Abdulrahman Malam Sidi zai zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji muku.